Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na 9. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Faɗa min menene? To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Wannan matar ce ko? Ina ganin ta na san ba mahaifiyarki ba ce. Ki faɗa min kar ki ji tsoro. Wallahi na miki alƙawari zan tsaya miki ko da hakan na nufin tsayawar numfashi na ne. Ke ɗin bugawar zuciya jini da kuma tsoka na ne. Sahiba ki faɗa min damuwarki. Gaba ɗaya ya yi maganar a matuƙar raunani wanda cikin idanunsa ya koma jazo. Shi kanshi Ahmad da ke tsaye kwalin waya a hannunsa. Baki buɗe yake kallon mu yana mamaki. Wannan wani irin so ne Usaimin yake min haka? Ni kaina kallonsa nake. Ban girgiza ba sai da na ga sinin hawaye na gangarowa daga idanunsa. Zaro idanuwa na yi. Ban san ma na kawo hannunsa ba. Na shiga jijjigawa don ban taɓa ganin namiji babba na kuka ba. Na shiga faɗin ya Usaimin babu abin da ya same ni. Kawai ina ji ne dama ni ma ina da yaya. Ni kadai abuna ya haifa. Bani da yayye ko ƙanne. Shine nake jin kewa. Na ƙarasa ina mai fashewa da kuka. Okay, it is alright. Ki daina kuka. Na miki alƙawari da kai zan zama miki yaya ƙani ƙanwa ɗan uwa aboki. Ke komai ma. Dan Allah ki daina zubar min da wannan hawayen naki mai matuƙar tsada. Idan ba haka ba, ni ma in fara kuka. Kuma ba mai iya ban haƙuri in bari. Share hawaye na nayi tare da faɗin tuna daina. Amma ni dai ba wani soyayya zaka zama aboki yaya ɗan uwa. Kuma ƙanina. Ka yadda. Wani murmushin baki da waye yi min tare da faɗin ina amince. Prince ya faɗa tare da miƙo min hannu. Ba tare da na miƙa masa nawa hannun ba na ce Prince tare da murmushi. Mai da hannunsa cikin aljihu yayi tare da kallon Ahmad ya miƙa masa ATM ɗinsa ya ce cire kuɗinka ka saka mana a leda. Karɓa Ahmad ya yi tare da cire kuɗin a jikin fos. Sannan ya miƙo min ledan na amsa muka koma wajen Kulsum. Da tunda muka bar wajen ta zuba mana idanu. Anya na yi wannan haukar na haɗa ta da dual CEO of Waziri's Gold Stick Company Limited? Kai, kada fa in je in yi saki yadda ba ruwa ne Kulsum. Dubi yadda wannan kyakkyawan saurayin kamar zai maida ta ciki tsabar soyayya. Zan yi haka kuwa? Idan na rasa Samir ba zan iya numfashi a duniya ba. Kesa hannunsa ya daidai fuskan Kulsum tare da faɗin. Antin mu lafiya kika yi nisan kiwo haka? Tunanin me kike yi? In dai a kaina ne kada fa ki damu, tabbas zan kula da wannan ‘yar ƙanwar tamu. Kamar ƙwai, kuma in ce miki fiye da ƙwai. Ba shakka. Faɗin Kulsum bayan ta dawo daga nisan kiwonta. Mu je in sauke ku a gida ko anti? Murmushin yaƙe ta yi tare faɗin, ai ba ma sai ka kai mu ba. Za mu hau napep. Karka da hannunsa ya tare da faɗin ina ba zan yadda ba ki hau napep. Bayan ina da mota. Da tabbas ko yau na san mota ta ba ta da amfani. Dan Allah kada ki ce a'a, mu je kawai. Ba tare da Kulsum ta ce komai ba sai kallon hannuna da Kulsum ta yi. Mai ɗauke da ledar kwalin waya sannan ta yi gaba. Mu kuma muka bi ta a baya. Idan gaba ya buɗe min tare da faɗin. You can have a seat, Your Majesty. Jiyar zuciya na yi tare da ɗan satan kallon fuskan Kulsum. Sannan na shiga. Ita kuma ta shiga gidan baya. A hankali yake ta tuƙi don kar mu isa gida da wuri. Kamun mu kai gidanmu ni da Kulsum saura kaɗan mu saki fitsari a jikinmu. Tsabar yadda Usaimin ke saka mu dariya da labari iri-iri. Cikin kankanin lokaci har mun yi sabo. Wajen wancan bakin gate ɗin zaka tsaya, nan ne gidanmu, cewar Kulsum. Fakin yayi tare da faɗin. Wallahi ban so muka iso da wuri haka ba. Ina jin daɗin hira da ku. Yanzu anti ki bani number ki kamun ƙawata ta kunna nata wayar. Fiddo wayar ta yi cikin ƴan jakarta. Ta da saka yatsa ta buɗe security sannan ta miƙa masa. Shi kuma ya danna digit ɗinsa tare da kiran wayarsa. Sai da wayarsa ƙirar LG ta soma ringin. Kana ya miƙo mata tare da saving number a wayarsa. Sannan ya yi unlocking motar. Na yi kura zan fita kenan ya riƙo hannuna. Na yi saurin kallonsa shi kuma ya kashe min ido. Ciro baki ne tare da faɗin ni gaskiya idan kana taɓa ni. Zan fasa ƙawancen da kai. Hannuna ya saki tare da faɗin tuba nake yi. Dama tuna Kulsum ta fice. Fita na yi nima.
Har na soma tafiya na juyo na kalle sa tare da ɗago da hannuna na ce, "Thank you friend." Sannan na yi saurin bin bayan Kulsum da ta soma shiga gidan. Shi kuma sai da ya ga shigewar mu sannan ya saki wani ƙasaitaccen murmushi tare da shafa suman kansa. Sannan ya kunna mota ya wuce. Turis muka tsaya ni da Kulsum a tsakar gidan. Ganin yaya da 'yan hayanta suna ta faman wankin uban goruna. Gefe kuma wani ƙatoton bahuna ne cike da zoɓo, kunun aya da kuma kunun zaƙi da manya-manyan ƙanƙara a ciki. Yaya kwangila kika samu haka? Kai inna lillahi. Wallahi yaya Allah ya miki tsinannen son kuɗi. Ni ban ga abin da kika rasa a cikin gidan nan ba. Yanzu kuma wane ne zai yi aure? Ko suna kika samu wannan kwangila haka? Faɗin Kulsum. Washe baki yaya ta yi tare da faɗin babu ɗaya Kulsum. Wannan da ke gani wani ƙatusan ma'aikata za a riƙa kai min ana min talla. Ba ƙaramin kuɗi zan samu ba. Taɓe baki Kulsum ta yi ta da yin gaba, ba tare da ta tambayi wanda zai riƙa kai tallar ba. Ni kuwa ina jin haka gabana yanki ya faɗi. Dan na san babu wacce za ta yi tallan nan idan ba ni ba. Suna hawaye suka cika min idanu, sun na shige ciki. Duk da ina kallon yadda 'yan hayan suke bina da wani irin kallo. Ina shigewa maman kamar ta matso kusa da yayi ta da faɗin. Wai na ce ba, yaya kina kallon yarinyar nan kuwa? Wallahi ni sai da na ƙare mata kallo sosai, na gane ta. Wallahi riba biyu za ki samu akan yarinyar nan. Shawarar da zan baki shine, idan kin bata tallan, ki yanka mata ninkin kuɗin kayan ki ce na haka ne. Yadda idan ta sayar ta irga kuɗin za ta ga bai kai haka ba. Kin ga dole ta bada kanta don ta kai miki cikakken kuɗin. Kuma duk ranar da ta dawo caji ta tsaf zaki, gudun kada ta ɓoye sauran kuɗin, wallahi kuɗi zaki samu. Zaki ce na faɗa miki. Hannu yaya ta miƙa mata suka tafa sannan ta ce 'yar gari. Wallahi kin riga ni a baki ne, ni kuma na riga ki a zuciya. Allah dai kai mu jibin nan, ni kana ƙagara litinin ɗin ta zo. Kawo wayar in sake miki a caji, ina da sim card MTN. Zan baki sai ki yi amfani da shi. An jima da daddare zan baki namban mutumin. Da saƙonnin da zaki soma kafin ki fara kiransa. Sannan ina so ki sani, ina matuƙar ƙaunarsa. Idan har na rasa sa, to kuma babu macen da za ta same sa har gaban abada. Kuma ina mai ƙara jaddada miki sunana za ki yi amfani da shi. Sannan ko da wasa, kada ki tura masa hoton ki, kin dai ji ko? Yana mata kai ne, ina mamakin ta ya za a yi wannan soyayya haka. Hafsat, Momi, yau gidan kaka zan je. Na daɗe ban gan shi ba. Ba tare da ta kalle ni ba ta ce ki je ki tambayi abi ɗinku. Idan ya amince sai ki zo in baki sako ki tafan masa da shi. Da ta amsa ta da fita. Na nufi fat ɗin abi. Assalamu alaikum. Daga cikin ɗakin Sheikh Muhammad wakili ya amsa, ta da bata izinin shigowa. Zaune ta same shi akan dadduma yana karatu. Ƙarewa mahaifinta kallo ta yi bayan ta zauna. Yaya aka yi Hafsatu? Ko sai kin gama ƙari min kallon? Ya faɗi yana mai murmushi, don idan da sabo ya saba da irin ko ɗashin da Hafsat ke yi bayan ta gama kallonsa. Murmushi ta yi tare da faɗin, wato ko abi? Wallahi kai kyakkyawa ne. Wai ma da kana saurayi 'yan matan ka nawa. Na san sun kai dozin sau dozin ko? Dubi fa a tsufan ka ma kyau gare ka. Ina ga kana yaro. Dariya mai sauti Sheikh wakili ya yi tare da faɗin. Ai shi yasa iyayenku duk suka makale min, suka yi wuf da ni. Duk da na kulle ƙofa, mata ba su daina kawo min hari ba, suna so su yi wuf da ni. Amma sai suka ga iyayenku sun riga sun musu wayo. Ai na yi cizo ina saurayi Hafsatu. Kyalkyalewa Hafsa ta yi da dariya sannan ta ce ai na sani abi. Gashi nan min yi gado. Kaf gidan nan ba mummuna. Shi yasa kai ma duk ka zaɓo mata kyawawa. Tun daga kan malama har Momi ne. Kai ma fa ka iya zaɓe. Dariya ya ƙara yi sannan ya ce, to ya aka yi Hafsatu? Gyara zama ta yi tare da faɗin. Yawwa abi, gidan kaka nake son na je can tudun wada. Na daɗe ban ga wannan tsohon da tsohuwar ba masu ran ƙarfe. Rankwashi ya kai mata bayan ya yi murmushi. Sannan ya saka hannu cikin aljihu ya ciro 5,000 ya miƙa mata. Tare da faɗin. Ki kuɗin mota sannan ki musu tsaraba kar ki je hannu waya. Na gode abi, Allah ya ƙara girma da lafiya. Da Amin ya amsa mata ina mai murmushi. Ɗakin Momi ta koma tare da shaida mata abi ya amince.
har ya bata kuɗin mota. Ita ma wasu abubuwan ta haɗa mata tare da 20,000. Sannan ta ce ta gaida su sosai. Ita ma tana nan zuwa bayan kwana 2. Ɗaki Hafsat ta shiga ta yi shigar ta na mutunci. Sannan ta fito ta yi Momi sallama ta fice. Bata bi ta kan Farida ba saboda zuwan sirri take so ta yi. Akwai abubuwan da take son tattaunawa da iyayen mahaifiyar nata. Tun daga sauran gidan take kwaɗa kiran sunansa. Malam Mudan sirri kana ina? Fito ka yi babbar baƙuwa. Ku yi to kai da wannan akwalar matan naka. Inna Juwai da ke tsakar gidan tana shara ta miƙe daga duken da take. Ta wankowa Hafsat harara tare da faɗin. Ya je koyo sallama shi malam ɗin da ke ta kwaɗa kiran sunansa. Yarinya ta hito daga gidan malamai, amma ko sallama ba ta iya ba. Da gudu Hafsat ta ƙarasa ta ɗane ta tare da faɗin, ho Inna Juwai. Na san kin ji daɗin gani na. Zuwa ne in tsotse kuɗin da mijinki ya tara tsaf sannan in feci. Ture ta Inna Juwai ɗin ta yi tare da faɗin Ahab. Ba sai kin gansu ba. Cire hijab ɗin ta yi tare da rataye sa jikin igiya. Sannan ta duka ta ɗauki tsintsiyar da ke ƙasa ta hau ƙarasa sharar da Innar ke yi. Inna kuma ta shiga ɗaki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa. Sannan ta koma ta ɗauko kwanon hura ta hau dami. Saboda ta san Hafta ɗin na matuƙar son hura. Yawwa Innarmu, ashe har yanzu kina suna. Fadin Hafsat wacce ke zama akan tabarma. Bayan ta ajiye tsintsiyar da ta gama shara a gefe jikin bango. Ja'ira. Yanzu na fasa damu. Yi haƙuri, wallahi na bar miki Malam Mudan. Fadin Hafsa. Ai dama can nawa ne. Inna Juwai ta faɗa. Miƙo mata kwanon furar ta yi bayan ta saka shuga. Ludayin Hafsa ta ɗauka ta hausha. Sai da ta sha sosai. Sannan ta ajiye gefe ta gaida Inna a nutse. Inna na ganin yadda Hafsat ta ƙara nutsuwa da ba ta muhimmanci. Ta san tabbas ta dawo ne akan maganar da suka yi kwanaki can. Tausayi ne ya lullube Inna. Hawaye sosai Hafsat ta soma can kuma ta fashe da kuka ta da ɗaura kanta akan cinyar Inna. Hannu Inna ta saka ta soma shafa kanta tare da faɗin. Bar kuka Hafsatu bar kuka. Insha Allah yau zan baki labarin komai. Saurin ɗagowa Hafsat ta yi tare da faɗin da gaske Inna. Jinjina mata kai ce tare da faɗin mu shiga daga ciki. Jikin Hafsat har tsuma yake tsabar ta gagara Inna ta soma ba ta labarin. Mahaifiyarki. Inna bata tsaya ba sai da ta kai mata har ƙarshe. Wani kuka Hafsa ke yi har tana wani kakari kamar za ta yi amai. Ita ma Innar kukan take yi tare da faɗin. Sauran labarin kuma Innarki ce kaɗai ta sani. Miƙewa zan bar Hafsat ta yi tare da faɗin zan tafi Inna. Zan je wajen Momi san abin da ta aikata ba ta kyauta ba. Duk da na san ita ma ba a yi mata adalci ba, amma sam ita ma ba ta kyauta ba. Kuma kun yi kuskure da Abi bai taɓa sanin wannan labarin ba. A zabare Inna sai ƙoƙarin riƙo ta, sai dai ta zille ta da ɗaukar hijab ɗinta da ta rataye akan igiya ta nufi soro. Ki dawo Hafsatu, wannan sirrin mahaifiyarki ce. Idan kika bari wani ya ji kin tona mata asiri. Ni kuma ba zan taɓa bari wannan ɓarnar ta ci gaba da afkuwa ba. Faɗin Hafsa tare da saurin ficewa daga gida. Ko kallon gabanta da kyau ba ta yi, saura kaɗan mai babur ya bige ta. Nafif da tara har ƙofar gida. Tana fitowa ta miƙa masa naira 1000. Ta tura gate tare da shigewa cikin gida. Kai tsaye faɗin su ta nufa, ta murɗa handle tare da shigewa ciki. Babu kowa a falo sai ƙannansu 'yan biyu. Abid da Adin. Ba su daɗe da dawowa ba, hutu suka samu a makarantar Bodin da ke unguwar Dosa. Za su kai shekara 12. Duk tsananin kewarsu da take bai sa ta kalli inda suke ba, don ko ganin su ma ba ta yi ba, saboda yadda idanunta suka rufe. Momi kawai take so ta gani a gabanta. Yaya Hafsa, gaba ɗayansu suka faɗi a ɗokance. Amma ko jin su ba ta yi ba, sai ma tura ƙofar ɗakin Momi da ta yi. Ta shiga ba tare da neman izini ba. Aiko ta yi arba da Momi ta fiddo abubuwan da take ɓoyewa. Ta saka a gaba sai rasgar kuka take yi. A matuƙar razani ta ɗauko ta kalla Hafsat ɗin rai ɓaci. Sai kuma ta yi saurin mai da komai cikin akwatin ta rufe, tare da miƙewa a fusace. Kina hauka ne za ki shigo min ɗaki ba sallama? Murmushin takaici Hafsat ta yi tare da faɗin Momi. Boye-boye ya ƙare, na riga na san komai. Inda ta faɗi min komai. Momi bai kyauta ba.
Duk da na san ke ma ba yi miki adalci ba, amma san biki kyauta ba. Kin kuwa san yadda ba ta kai ga ƙarasa ba momi ta wanke fuskanta da mari, ta da nuna ta da yatsa. Ni kike faɗawa haka Hafsat? Ni mahaifiyar kike cewa ban kyauta ba? Kin san yadda nake ji kuwa? Kun san ƙunar da ke cikin raina kuwa? Kun san raɗaɗin da nake ji kuwa? Ba za ku taɓa ganewa ba. Ni ban yi nadama ba kuma ba zan taɓa yi ba. Zubewa Hafsat ta yi a ƙasa tare da faɗin momi don girman Allah. Don Allah ki sauko. Zuciyarki ta wuce ki rungumi ƙaddararki. Ya za ki yi da amanar da Allah ya bar miki? Kin san kuwa Allah zai tambaye ki momi? To shi kenan. Idan har ke ba za ki iya ba, ni zan je na faɗa a Abi komai. Na san shi zai ɗauki matakin da ya kamata. Tas momi ta ƙara wanke fuskan Hafsat ɗin da marika, tare da faɗin. Duk lokacin da na kalla Abid da Adi sai na tuna baya. Ina matuƙar son kasancewa da 'ya'ya, amma ganin su yana sa in tuna mummunan tarihin baya. Shi yasa na saka Abi ɗinku ya kai su makarantar bodin. Kin san yadda nake jin kuna akan haka kuwa? To wallahi tallahi, idan har kika sake kika tuno rufaffen sirrin da na binne kusan shekaru 30, wallahi sai na tsine miki albarka. Idan kuma kina ganin wasa nake ki je ki samu abinku, ki faɗa masa komai. Ni kuma ki jira ki ga abin da zan aikata. Tana gama faɗin haka ta fice ta bar ta a ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa ta faɗi tare da zubewa a ƙasa, tana wani irin rushewa da kuka, wanda ya saka Abid da Adin suka shigo ɗakin da gudu suka rungume ta, tare da tambayanta abin da ke damunta. Ita ma rungume sun ta yi tare da ƙoƙarin danne abin da take ji a zuciya. Ta shiga shafa kawunansu tare da ajiyar zuciya. Samir, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, ina muka zo haka? Ku mata, duk inda nake sai kun bi ni ne? Na ce ban ƙaunar ku dole ne, haba. Samir ya faɗa yana mai bin 'yan matan da ke wani daddaɗan ice ɗin da kallo. Wani dogon tsaki ya ja tare da kallon Aisha, da ta saki baki tana kallonsa. Tun sa'ad da ya fara ƙorafin wai ni kam ya menene matsalarka da mata ne? Wata rana fa aure za ka yi? Wani harara ya watsa mata tare da faɗin. Zan ci ubanki wallahi, kika ƙara cewa zan yi aure. Ina wasa da ke ni? Girgiza kai Aisha ta yi tare da faɗin a'a ina baka wasa da ni. Wasa ai sai da 'yan uwanka maza. Allah ya huci zuciyar yayana. Tsakin ya ƙara yi tare da faɗin. Zan jira ki a mota don gaskiya ba zan iya zama a nan wajen da mata suka yi yawa ba. To ni kuma in zauna da wa. Yaya alƙawari fa cikawa. Hararata yi tare da faɗin. To je ki siya abin da ke so ki zo mu ce gida. Ni ma wajen Lukman zan je dama. Ta bai baki Aisha ta yi tare da faɗin ban dai gode ba. Da wannan zuwan da rashinsa duk ɗaya ne a wajena. Ciki ta yi maganar amma sarai ya ji ta yi kamar bai ji ba. Fisa ta saya sannan ta nufi wajen mota. Don har ya shiga ya kunna motar, ita kawai yake jira. Shiga sai sannan ta rufo ƙofar ta da faɗin. Yaya mu ɗan zaga gari? To, tunda a cikin mota muke ba za ka ga 'yan mata ba. Ko ai bai ce mata ba, amma abin da ya bata mamaki. Sai zagaye yake a mota har kusan magariba sannan suka koma gida. Suna shiga as usual da takalmi ya shiga falon, sannan ya yi wurgi da wayarsa akan kujera, tare da agogon da ya cire a tsintsiyar hannunsa. Sannan ya zauna akan kujera, can ya miƙe ya cire shit ɗin jikinsa, ya watsar a nan kan center carpet. Sannan ya mai da kai ya kwanta a kujerar. Dad da mom da ke saukowa daga stairs, kallon juna suka yi tare da sakin murmushi. Dad da dama shi yake jira ya ƙarasa saukowa daga stairs ɗin, tare da gyaran murya. Aisha da ke tattare kayan da ya watsar ta saurin ɗagowa tare da faɗin. La dad, dama har yanzu kana gida? Da iya amsa mata sannan ya mai da dubansa ga Samir, wanda ya tashi zaune tare da faɗin barka dad. Yanzu muka dawo. Ya da tsayuwarsa ya tare da ɓata fuska don Samir ɗin ya sansare, ba wasa a fuskansa. Tare da faɗin ka zauna da shiri, gobe za mu je Kano wajen Adada. Mahaifiyarsa wato kaka a wajen Samir. Daga nan kuma ka tabbatar ka zaɓi mata aure a cikin dangi. Don wallahi ba zan zuba maka idanuwa a haka ba aure. Sai shegen ƙazanta, dubi fa. Ko ina ya sadda kaya kake sai dai ƙanwarka ta kwashi. To aure zan maka ka je can gidanka ka ci gaba da ƙazanta. Ka ji na faɗa maka. What? Samir ya faɗi da ƙarfi. Haka na ce. Kuma wallahi ka sake baka zaɓi mace daga dangi ba, ni da kaina zan zaɓar maka.
Mai da kallon sai zuwa ga Hajiya Adawiya tare da faɗin, Mom ki masa magana please. Wallahi ni ba zan iya zama da kowace mace ba. Kuma ki faɗa masa ni babu wani kanan da zan je. Ba na son ganin adada. Ta Alhaji Muhammad Waziri ya wanke fuskarsa da mari. Ta da nuna sa da hannu ya nuna sa yana faɗin. Mahaifiyarta wacce kake cewa baka son gani? Ni Samir? To wallahi sai ka je. Kuma idan har ka ga ban ɗaura maka aure da wacce ta kwanta min a rai ba, ka ce ni ba Muhammad Yusuf Waziri ba ne. To masu saurare za mu dakata a nan.